Assalamu alaikum jama'a, yau ga mu a gidan namun daji wanda ake kira da Jungle Safari. Ku biyo mu domin ku nishadantu. Nan shine wurin da ake jira kafin lokacin tafiya yayi. Nan kuma za mu shiga motar da za mu je cikin dajin ne domin ziyartar dabbobi. Nan kuma mun kama hanyar zuwa cikin dajin ne domin ziyartar dabbobin. Sai ga wannan mutumin ɗaya daga cikin ma'aikatan wurin ya tashi yana ta zuba bayani akan wannan wurin, amma fa da yaren su yake ba komai na gane ba. Muka ci gaba da tafiya kaman ba za a kai wurin ba, ana ta tafiya cikin daji. Kwatsam sai ga wa'annan dabbobin da ake ce ma ko gada ne, na ce anya ba jajayen akuyoyi ne aka kamo aka mafenti ba ko. Allah ya gyara. Haka fa muka yi ta wuce su a cikin daji, ga dai sunan kuna gani kamar yadda kuke gani. Tufa ga munan za mu shiga gidan damisa, gaban mu sai ɗarɗar yake ta yi. Haka ko aka yi mun shigo muna tafiya kawai sai ga wa'annan ɗirka-ɗirka guda biyu. Direban ko sai baya-baya yake ta yi da mota. Ina ɗaukan wannan bidiyon amma fa gabana din yake ta yi, saboda ganin nake yi kamar sufa za su yi su cakko ni ta windon nan. Kawai sai ga wata damisa ita ma ta bullo, na ce anya wannan ba turo ta aka yi ba. Zagaye-zagaye ɗi take, shi kuma direban ya ƙi tafiya, a dole sai mun gani. Muna ƙarawa gaba ko sai ga shugaba zaki kenan. Ni wa'annan ko maza ne ko mata ma Allahu alamu, ni ba ganewa nake ba. Ga dai sunan ga sunan, ina ta Allah kada kyamarar nan ta faɗa. Na ce a'a, shin ni ba na san an ce zaki suna cin mutane ba ne, ko sun saba ganin mutane ko me, amma ga mu da yawa ko kusa da mu ba su zo ba. Nan fa da kuke gani an kawo mu nan ne an jibge mu, wai mu fito an gama yawo cikin mota, yanzu mu da kanmu za mu je mu gansu. Nan fa muka fara shawara anya ko mu shiga, kada mu je buɗe suke kamar yadda muke cikin mota fa. Muka gama tsaye-tsayen mu muka yanke shawarar zuwa, amma ba mu shiga gaba ba. Sai muka fara da white tiger, wato farar damisa kenan. Kamar yadda kuke ganin ta gata nan tana tafiya da ƙasaita. Na ce iko sai Allah, amma fa ku ta tumayu ba za ta kawo gare mu ba. Ga wani rami, babban rami nan tsakaninmu, ta yadda aka yi shamaki tsakaninmu da ita. Sai kuma ga Indian leopard, wato ita ma damisa kenan. Ita wannan damisa akan bala'inta har da glass aka sa mata, ba ma a yi rami ba, saboda za ta iya tumayuwa ta wuce wannan ramin saboda bala'inta. Ga sunan dai kamar yadda kuke gani, nan biyu ne kawai suka fito. Sai ga wannan dabbar da ake ce ma otter a turanci, amma fa ban san sunanta a Hausa ba, wanda ya sani ya faɗa mana.